Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin mai taken Kamar yadda ku gani a wannan allon, a yau zamu yi magana akan maman mace kala-kala daban-daban. Ko nace iri-iri daban-daban. Kafin mu fara, ya kamata mata ku san da cewa kamar yadda kalar fata kowa daban take, kamannin kowa daban yake, so haka ma maman mace kala daban ne, sannan girma kuma daban-daban ya danganta tsakanin mace zuwa wata macen. Amma duk wannan ba matsala bane. To bari mu muku bayani anan. Na farko dai kamar yadda kuka sani, akwai abin da ake kiran shi round breast. Na farko kenan wannan round breast. So shi wannan round din mata da yawa suna da irin shi. Abin da yake nufi anan cewa da saman da kasan kusan girman su daya, kan nonon yana tsakiya. Wannan mata da yawa suna da irin shi. Na biyu kuma akwai abin da ake kira symmetrical, wato zai yi wa daya yafi daya girma. Duk da dai mata da yawa wasu ba sa iya fuskantar bambancin sosai, to wasu kuma suna iya la'akari da daya yafi daya girma. To amma idan kin san mamanki ba haka yake ba, sai kuma kika lura daya yafi daya girma, to lokaci ne yarwa da ya kamata ki garza asibiti domin a duba ki. Na uku kuma akwai abin da ake kira athletic breast. Wannan athletic breast din mata da suke wasannin motsa jiki, mai wa suna daukan abubuwa masu nauyi, ko kuma suna gudu, ko kuma swimming da sauransu. To shi maman da yake kitsan da yake ciki bashi da yawa, amma tsokar da take ciki ta kasa ita ce tafi yawa. To shi yasa za ku gani nasu yana da fadi. Sannan kuma akwai bell shaped. To shi wannan bell shaped din mata masu shayarwa, saman zai yi karami ne, sai kuma a kasan ya dan bude saboda nauyin nonanin take shayar da jariri ko kuma jaririya. Sannan akwai close set. Shi wannan close set din kamar yadda kuka gani tsakanin tsakiyan maman gashi nan babu wani space, wato babu wani tazara sosai tsakanin su, a kusan hada suke. To shi yake nufi da wannan. Sannan akwai east west breast kenan. Kan nona ne daya yayi gefe, daya kuma yayi gefe, yana tafiya ba bai tsakiya da daidai jikin mace ba, instead yana kallon gefe da gefe. To abinda ake nufi anan kenan. Sannan kuma akwai pendulous breast. Kamar yadda kuka gani wannan maman macen kasa yake kallo, sannan kan nuna ma kasa yake kalla. To amma shi wannan pendulous breast din mace ta manyanta ko kuma ta yi rama sosai din nan, wani sa'in ma genetics ne, abinda ake kira da genetics, cewa yana iya bi a cikin jini, wato zaka iya gadan irin wannan. To anan dai muka zo karshe, amma kafin in tafi, ya kamata mace ki sani ba dole naki sai kama da wannan ba yadda yake, a'a zai iya yiwa kina da irin kala biyu. Me yasa nace kala biyu? Amma likita ta yaza a ce mutum yana da kala biyu kenan, hudu ba haka nake nufi ba. Zai iya mace tana da irin wannan wato round, amma asymmetrical ne, daya zai fi yin daya girma, ba matsala bane. Ko kuma zai iya mace tana da east west, amma kuma girman su ba daya ba irin wannan. To duk wannan zai iya, ba dole ba sai guda daya, a'a za iya samun combination. Anan kamar yadda nace, ina kiran mata yan uwana, ya kamata mu dinga daukan kanmu inda muke. Kar ki gana wata ki ce wai dole ki ma naki sai yayi kamar haka. Canji abubuwa suna faruwa da jikin mace sosai, akwai yanayin girma, akwai yanayin shayarwa, wata ma ba dole sai ta shayar ba, nonanta daban ne. Ya kamata dan Allah jama'a a daina cin fuska, kuma wannan cin fuskan tsakanin ma'aurata sun fi yawa. To dan Allah maza da mata a daina wannan cin fuskan sosai. Mu hada a darasi na gaba. Nagode.